billahi allazi la ilaha illa huwa ni na rubuta sunayen mutum 10 na garin Kurya waɗanda aka kai kuɗin su. In akwai wani daga cikin kwamitin na wanda ka hitowa ya rantsi ya hito ya rantsuwa ya ce ba a biya kuɗin fansar su ba, su suka an so su fi sabilillahi. Wannan ishu ɗin har yau Lahadi ba a kai su asibiti ba. Don haka mu yanzu ba mu san me kwamitin na sulhu na NSA ka nuhi da 'yan uwanmu ba. Sun kai su ba su neme mu ba. Ya kamata a ce lokacin da sun ka an so yaran nan su nemi 'yan uwansu su yi magana da suwa cewa ga su har za su tafi da su, to ba su nemi kowa ba. Kuma sun kama hanya sun tafi da yara Abuja, da suka je da su Abuja babu wani ɗan uwa wanda sun ka kira ga waya su nemi contact ga yaran nan ko mutanen nan su ba da lambobin 'yan uwansu a kira su a gaya musu cewa lalle 'yan an so su suna hannunsu ga halin da suke ciki. Babu wani mutum guda wanda kwamitin nan ya kira cikin 'yan uwan waɗannan mutanen da sun ka karɓa.